kaskancin da ya mata shine abubuwanta guda 5 duk ba su masu wani birgewa ba ne. Yanzu turare yana cin abubuwa masu kamshi masu birgewa a duniya, amma sai Allah ya sa akwai wani dabba kashinta ma turare ne, kuma kashin turaren nata ya fi kowane turare kanshi. To duniya wata aba ce da za a sa kashin dabba, misk dabba ce, juda ake kiran turaren juda, misk abin nan ne, dabba ce, amma ta kashi sai zama turare. Sannan kuma abin shanta mai zaki kashin kuda ne. Yadin da ya fi kowanne tsada saƙa ce ta tsutsa, tut, harir, sunan tsutsar tut ita take yin harir. Allah ne wani a ciki, ka gani? To turarenta ga yadda yake, kayan zaƙinta ga yadda yake, tufafinta mafi tsada ga yadda yake. To balle kuma abincinta ya yake. Duk inda ka ci abinci bayan awa 6 ya zama tutu, ya zama tutu kuma ɗoyi yake yana wari. Sannan shi mutum jaka ce, gangar jikinka jaka ce, aka saka rai aka saka nafs. To shi yasa da an zare ran shine mutum ai, wannan gangar jikin a ita jaka ce ta saka ran, da an cire ran to gangar jikin sai ta riɓe. Duk inda ba a maza an wa mutum jana'iza ba sai ya fara wari. Sannan wannan ran shine gwamna, shine malami, shine shugaban, da an cire to ba magana ka je kai gwamna, ba magana zuwa ofis, ba magana zuwa makaranta, ba magana limanci, ba magana koyarwa, ba magana alhaji, ba magana hajiya, ba magana president, ba magana his excellency. Ana cire ran sunan ta gawa, sai da dinga miko, turo, wanke, hada, miko, saka, ta ba za a ce miko president ko miko professor ko miko sheikh, babu wannan. Sannan ka ce mace ce daɗin duniya, to me macen? Mafi muni a jikin mace shine gabanta, nan take fitsari, nan take fitar da jini. To me na burkiya? Shi ne, shi yasa aka ɓoye shi ai da shi mata suke nuna gudu za ita yi. Sai fuska ita ce mafi kyawu a jikin mace, to da shi za ta ja ka zuwa ga mafi munin kuma. Bayi da kyan gani, bayi da kyan abu, fitsari, kashi da jini da al'ada da sauransu, da fitar yaro. Me zai hankalinka a duniya raba ka da Allah. Isa ibn Hazamin ya ce duk duniya kuma akwai abin da yake so, amma abu ɗaya ne ba zai samu ba, shi ne kwanciyar hankali. Allah ba zai haɗa maka mulki da kwanciyar hankali ba, ba zai haɗa maka kuɗi da kwanciyar hankali ba, ba zai haɗa maka abin na ilimi da kwanciyar hankali ba.